To sunana Rabiu Rikadawa, jarumi a masana'antar fina-finai ta Kannywood. Kun ɗauko tafiyan Triple R kuma kana cikin gaba-gaba cikin shugabannin wannan tafiya sai gashi kwatsam muka ji cewa kai ma ka ajiye wannan tafiya ta Triple R. Ko menene yayi zafi har haka ta kasance? To, tafiya ce dama dai asalinta duk wani wanda ya san abin da muke shine mukan yi tafiya ce wacce za ta taimaki a ainihin al'ummarmu. To ɗaya daga cikin abin da aka ce mana za a yi a Kani a Triple R shine tafiya ce wacce za ta taimaki al'ummar industry na farko, sannan kuma ta taimaki al'ummar wakil suna ƙasa baki ɗaya musamman mutanen mu na arewa. To akan haka muka yadda za mu yi tafiyar nan, akan haka muka yi tafiya da su muka je Abuja, to akan haka aka zo aka shirya wata tafiya zuwa Gombe. To mu abin da muka kuma sai aka ce wai tafiyar nan in kana yin ta ba za ka yi wata tafiya ba, ma'ana ba za ka yi kowa ba. Duk wani ɗan takara da ba na jam'iyyar APC ba kai saka tallata shi ba duk kyawunsa. To amma kamar kun yadda da wannan tsari tun farko kafin a yi wannan tafiya, kafin a janyo ku shiga wannan tafiya a yi. Da aka fara tafiyar muka ce musu wanda ike wata tafiya kafin wannan fa. To daga ba aka ce mana ba komai, daga ba sai aka ce bai yiwu ba daidai da bizir. Yanzu misali ina da mutane da na sani manya-manyan mutane misali a gwamnatin nan, wasu cikin sanatoci, wasu cikin ma'aikata, wasu manya-manyan jami'ai, misali irin babban dogarin shi shugaban kasa Usman Shugaba, ina da irin su sanata Babangida Usaini, ina da manyan dai mutane haka da sauransu. To sai aka ce yanzu idan aka ganka a gurin su ka yi ainihin ka saba dokar ita wannan tafiya ba za ka abin. To dai wannan ba ma dai shine ba, to muna cikin mun dan fara tafiyar a haka don mu ga da za a yi abin nan. To mun taba mu zama da ainihin dan gidan shugaban kasa tun kafin a kirkiri Triple R. Muka yi masa magana har wayo akan yadda za a yi a taimaki al'ummar mu. Ya ce mana to ina mutanen da aka ba mu su suke da mukami a cikin mu. Muka ce to mu wai ba mu san abin da ba mu san inda suke ba, ko kuma ce ba mu san abin da suke mana ba mu san abin da suke yi ba. To sai bukani suka mentionin Alalu, sai suka ce to in haka ne mu zo za su kirawo taro sai mu zo mu zauna har da Alalu sai a zo a yi magana. Shikenan suka sa date abin bai yiwu ba, suka ce za su kira mu. To kafin su kira mu shine har aka zo aka yi Triple R. To da suka kira mu kuma sai aka ce wai ba za mu je ba. Muka ce ba za mu je ba, an ce za a yi iya tafiyan nan. Suka ce a'a, ai sai dai mu ɗauki Triple R din mu kai ta gurin wancan. Muka ce to ai akwai yau an da muka zai je wancan gurin da su ba yanzu ba yan Triple R ba ne. In ka je da gurin ba da kenan zaka ajiye su ne ka je ba su shikenan ka fitar da su daga tafiyar ta farko, ko ka da shikenan in suka je sun zama yan Triple R. What if ba su so su zama yan Triple R? Idan kuma ka cire su ne, saboda me zaka cire su? Ai su suka fara tafiya kafin kai. Karshe dai aka yi turka aka zo aka ce to shikenan dai an yadda mu je, tunda an ce manufa ce za mu je mu abin nan ta industry mu je mu gashi. Idan muka ganshi kuma amma daga sannan ba za mu ƙara ganin wani ba. Da suke an sa lokaci ya sa waccan litinin ta sama, litinin sai aka sake ɗaga mun ni da Ibrahim Birniwa da Yusuf Sashin muna wasu ayyuka na gwamnan jiha. Sai muke tunanin lallaha da za mu shiga Abuja saboda za mu zauna da shi ɗan gidan shugaban ƙasa ranar litinin. Sannan ran talata kuma daga Abuja mu nufi Gombe taron Triple R. Sai dan gidan shugaban kasa suka sake ce mana dai sun sake daga wannan zama, amma dai mu sani a cikin wannan sati za a yi. To shi kenan muka ce to tunda haka ne bari mu zo mu je bari mu tafi Triple R a Gombe. Muka kama hanya ranar litinin da daddare magariba muka bar Mina. Cikin dare muka zo Kaduna muka kwana gari ya waye. Muka yi mota sabis 11 zuwa karfe 1 muka kama hanyar Gombe. Cikin dare muka shiga Gombe. Mun shiga Gombe mun shiga ɗakuna sai ga kira daga Abuja cewa shi dan gidan shugaban kasa ya ce mu zo a zauna maganar Kannywood din nan gobe karfe 2 na rana. To mutumin da yake Gombe kai dai dan Gombe ne, ka san nisan Gombe da Abuja. To sai muka ce yanzu me abin yi? Muka to nemi jirgi tsakanin Gombe zuwa Abuja. A gobe duka jiragen da suke Gombe aka ce babu ko ɗaya da zai zo da zai tashi gobe.
sai muka ce to ai da only thing da zamu iya idan mu rage wannan distance sai dai ko mu je mu kwana a Kano ko Kaduna da safe mu karasa shikenan muka ce to ai yanzu mai din ma da zamu ƙara sha tun da dare ne sai muka fara neman mai tukuna da muka samu mai aka ce za mu samu mai a hanyar Kano an ce suna kwana sai muka dawo hotel sai muka ce to bari mu ga shi president din Triple R shi Dauda Kahutu Rarara kenan sai aka ce ai shi president ne wataƙila yana bacci mu kyale shi tunda shi in aka ya gama abin da ake yin shiga bacci zai so tun daga shugabanni Lawal Ahmed shine shugaban tafiya shine ciyaman to mu gaya musu shi kenan muka kira bifa muka ce to kun ji tafiyan nan da aka yi magana din nan da can wancan kwanakin ba aka ce an sa hale mana aka sake daga ta to yanzu sun kirawo saboda haka muna ganin za mu juya yanzu za mu je mu nemi in mun samu za mu bar gari da za ka za to sai ku gaya wa president cewa wannan te gashi za mu juya mu je mu ci suka ce to shikenan babu komai muka kama hanya muka kwana muna tafiya sai kusan asuba ma muka zo Kano daga nan muka wuce sai Abuja a Kaduna nake ko gida ban tsaya ba muka je kashe gari sai suka je su a suke Gombe suka je suka taro a stadium sai aka ga ba a ganku ba sai aka ga ba a gan mu ba sai aka ce to ai dama president din ya ce a zazzaɓa ba kowa da kowa za a je ba a zaɓi wasu ne da za a je a zauna da su to amma dai ka san ko mutum uku ya ce a zaɓa dole sai ka samu da ni a ciki tunda ni nake musu MC a wurin sai aka ce to wai shi sakataren shi bifa ya ce masa wai na dan fita wani abin ya taso min ina zuwa sai na ce a zai gaya masa ka ni baka na gaya masa ba sai na kira shi na ce kai ya za a yi sakatare an ce wallahi wai dan kada ran sai baci to a waje da bacin rai ka gaya masa mana ga abin da na gaya maka ina san ba za ka gaya ai ni san gaya masa da kaina ko wannan ce dalilin da yasa suke cewa koran ku suka yi ba fita kuka yi ba sun ce sun kore ni kai ka gani sun ce sun kore ni duk wanda suka ce sun kore ƙarya suke wallahi ƙarya suke to akan haka sai da aka dawo Gombe sai ya ce ya faɗa ne wai saboda za mu dawo kashe gari mun ce za mu dawo so da haka za ga gwamna kashe gari to kashe garin a rannan daren ma gwamna ya zo hoton da suke gansu ka kashe gari ba sauran abin da za a yi saboda haka sai dai kowa ya koma gida shi kenan aka koma gida wai da aka koma gida sun ce sun samu miliyan 200 da motoci ko uku ne da waye-waye da sauransu a Gombe so sai aka zauna kashe gari aka yi mitin executive da ba su ce su ko 14 ba ne sai aka zauna aka yi mitin ba mu a ciki sai aka ce yanzu duk wani wanda bai je Gombe ba ko kuma wanda ya je Gombe bai hau stage ba a zauna taro da shi ba to ba shi a cikin wannan kaso da wannan kuɗi da kuma waɗanda ma alƙawaran da aka yi a Gombe. Idan har haka ne me yasa aka tafi da su Gomben kuma aka ware wasu aka ce da su za a je a hau stage akwai waɗanda ba za a hau da su ba. Waɗannan su waɗanda aka kai su Gombe aka kisa sunansu a stage su ya kamata ka tambaya ko kuma su wa'ansu kai suka su ya kamata yi maka wannan bayanin. Amma ni dai for somebody like me that yake da excuse na je Gombe ga excuse ɗina na faɗa na fita ai ni kaga bana da bai kamata ce ina daga cikin waɗanda sun je Gombe ba su hau stage ba sai aka ce har da mu da bamu je ba da zuwan mu inda mun ɗauki taron Gombe da muhimmanci da me yasa bamu zauna ba idan har haka ne misali yanzu da kace ka fita menene makomarka kenan me ko kuma akwai wani tagomashi da za su baku daga cikin abubuwan da kuka samu idan da kai ka daga dokar da aka yi mun yi wannan tambayar muka ce to shikenan idan sai aka ce ai ba ma fitar ba ma ba mu ma da ko sisi ba ma wannan abin ba duk wani wanda aka ce ya fita ko kuma aka kore shi duk abin da aka tara da shi ba shi da ko kwabo a ciki ma'ana ba shi da wani kaso ko na ba da wani kaso a ciki ko me aka tara in an tara fanta ba sama in yau aka ce an kore ka to ka tafi kenan to sai na ce to in an yarda mana a ba mu kuɗi za ka ce to ai kaza wannan ko ba shi an riga ai an gama kaza kuka sai kungiyar take da kuɗi sannan ba ta iya da rasan yan kungiyar ta ba sai aka ce ai wannan ba zai sai aka ce to ai mana karo an taɓa wa Jamila zuwa mu Abuja ita tana kaje Saudiya sai aka ce to shikenan kai president din ka daga hannu a idan ka ba da izinin wanda idan an amince za a taimake mu a daga hannu sai aka ki ba da hannu sai aka ce ai mana karo sai aka ce ai mana karo aka tafi a haka karo na me kenan
wai a muku a rage muna raɗaɗi ba za ta bayar son kuɗi ba, kuɗi sun riga sun an sakale su. Shi shugaban kungiyar Lawal Ahmad ya sa account number da za a yi karo kamar yadda ya sa na Jamila. Har ya zuwa yau kusan kwana 10 kenan babu wanda ya aje ko kwabo. Shi kuma bai sake reminding din mutane cewar a zo a yi ba. Daga da ana gama wannan taron ni dai aka cire ni daga cikin group din executive, kuma ni ne protocol officer na group din. A elders kuma ni ina daga cikin elders, group din elders. To. An yi taro shekaran jiya. Ba ni a ciki saboda an riga an cire ni. Akwai ɗaya daga cikin wanda muka je satin. Amma shi ma ya ce min tun da aka fara taron har aka gama. Lukuman na labari na kenan. Lukuman na labari na ba a ce yaya maganar surka dawa ba da aka yi. Kaga ce na an wuce wurin mu riga an shafa gurin. To. Can na wurin taro na ce na gaya ma shi sakatare, shi president din shi rana ya ce shi ba a ruwan shi zaune shi ba a gaya masa ba. Sai ce to dole ne sai an gaya maka, tunda dai akwai shugabanni dole kenan babu wani wanda ya isa ya ce ga yadda za a yi koko ya cikin decision sai lalle kai. Aka ce ai ba haka ba, to in ba haka ba doka ce aka fata da shi. Jiya nan aka ba dokan nan. Kuma sannan an ce mu da muka yi laifi shekaran jiya an ce ta shafe mu. An taba haka aka ce lalle a haka dokan nan take. To da ƙarshe dai abinda na kula, burin da ya sa muka shiga ƙungiyar ba za mu cimma shi ba. Abin da ce ba za mu cimma shi ba, mun shiga ne domin mu taimaki al'ummar. An gaya mana yan industry nan za su sami ta goma shi, za su sami harkoki, za su sami jari, za su sami sai irin a daina irin wannan maula, ka ji mutum in bai da lafiya a dinga maula ana cewa wane bai da lafiya ko wane iyalan marigayi wane an kore su daga gidan haya. In dai a haka ne za a wayi gari haka kawai, kana iya sa wata hulan ma ga koriya ce president ya kirawo a sabon taro a kafa sabon kungiya a cewa duk wanda ya sa sabon hula kungiyar nan a ya sa koriyar hula an cire shi da kungiyar ko ba da ko sisi daga cikin abin da aka tara. To sai muka ce to kaga ba za a cimma burin da ake tsaya tunani na ganin an yi masana'antar da al'ummar ba zai yiwu ba. Duk kyawun mutum, duk kyawun ɗan takara in dai ba ABC yake ba, to ba za ka tallata shi ba. To amma kun yadda da haka tun farko? Ai duk da gaba ake ta karo dokokin alaji. Ana iya zama yanzu a ce a kirawo mutum a kawo sabbin dokoki kuma dole ka bi. Kana cewa baka yadda ba ya ce an kore ka. Abin kuma da ake da shi a ƙasa ba kai a ciki. Shi kenan an wuce wurin. Yanzu maganar baku da gado a kudaden da aka samu zuwan ku Abuja da Gombe duka kenan ta tabbata kenan baku da. Ba wani mai gado. Kuma sauran executive din babu wanda ya isa ice ya kamata abin nan. Na yi magana da elders saboda ina cikin kwamitin elders, sun ce ai da mai isa mu ba mai magana da elders ba. Na ce elders ba a gaban ku aka yi mitin din nan ba. A cikin elders din nan mutum 7 ne ko 8 ne, dukkan mutum wajen 5 daga ciki a gaban ku aka yi mitin din. Kun buɗe baki ma da aka ce a yi haƙuri a yafe mana, kun buɗe baki kun ce a yi haƙuri din a yafe mana koko da kuka ji maganar kun koma daga gefe kun kira shi president kun ce a zo a yi maganar da Allah a duba abin nan. Mu ba mu ce sai an ba mu kuɗi ba tunda mun ce za mu kungiyar nan. To yanzu laifi kuka yi kenan. In aka ce mana mu ni gani ne ba abin da muke tunani ba zai yiwu ba. A tun da an ce an yafe mu, a ce na taho tun daga Mina, na ratsa Kaduna, na ratsa Jos, na ratsa Bauchi, na je Gombe, a ce wai da ni da wanda bai je ba duk ɗaya ne. Ni idan ba a lallaɓe ni an rashe ni an nuna na yi wa ƙungiya sacrifice ba, to ni ba yi min adalci ba. Har ya zuwa yau ba yi min haka ba. To na ga ni ba zan iya zama irin wannan tafiya ba da kawai idan amfaninka ya taso ne kake mutum. Idan kuma aka gama amfani da kai to shikenan an gama da kai. DCL Hausa.